muka bar ta ina muka kama ne cikin ta akwai ma'aikin Allah ne wasu maka za su ce to danga ne maka akwai ma'aikin Allah ne ko akwai gidansa da ya zo ne ko rabu ya fi san maka dinnan ne Madina ya fi so karshen zale muna faɗi da hujjar nasi ne bismillah assalatu wassalamu ala sayyidi wa shafi'i munqiz qurrata aini sayyidina rasulullah wa ba'd assalamu alaikum ya ahbab rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullum sunana yas'al nasidi kamar yadda kowa ya sani yau ma mun kuma dawowa shekara ta kawo mu Allah ya kawo mu muna gayyatar daukacin masoya annabi na duniya baki daya taron da muke yin sa a Kano a Najeriya Kano cikin jihar mu mai albarka mai tarin albarka cike da masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda take dauke da sharifi jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna taron takuta da ayyamul muhammadiyya wanda muke kwana uku wanda muke yin sa 16 ga watan Rabiul Awwal 17 18 19 insha Allah zan fito mu kewaye gari birni a sako da lunguna mazagaye garin Kano dan murna da haihuwar fiyayyen halitta shugaban shugabanni hasken duniya da kiyama shugaban dukkan wanda ba Allah ba sai da sakale ne majinginar bayan duka bayan Allah salawatullahi wassalamu alaihim kamar kullum yan uwa mu ƙara himma mu ƙara zage damtse cikin zarafin annabi kar a bar mu a baya idan wanda bai zo taron nan ba a yi a gabansa ba wallahi an ci da rabansa Allah bar mu da annabi duk duniya ku sani ba mu da taron da ya wuce wannan mu ahbabar rasulullah matukar muddin kana da tare da mu jama'a ta ahbabar rasulullah matsayi matukar kai cikakken masoyin annabi ne to kar ka bari a ci da rabanka wannan taron idan baka zo ba wallahi za a yi ba kai idan ka tsaya kallon ruwa to kwado zai maka kafa wanda ya zauna zai ga zama wanda ya kwanta zai ga kwanciya har kullum a tafi muke ba ma ji ba ma gani sai manzon Allah taken mu kenan annabin dai ziyarar masjid ne sun manta kwai ma'aikin Allah ne ana zuwa ta dan soyayya ne domin garin masoyin Allah ne zuwa ta ma cikar imani ne sirri na karbuwar duka aiki ne silar zuwa Madina ziyara ne mun annabin mu wannan hakkun ne wasu su ce iya maka ainan ne dan ka aba tana maka nuni ne maka tana da girma hakkun ne sannan tana da dumbin sirri ne aka aba ciki kwai Allah ne ko da akwai masoyin Allah ne ya kamata mu gaggane in ma bacci kuke to ku zaune in hasada